Jama'a assalamu alaikum. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda Sarki Ishmar ya nufi zuwa birninsa don shiga cikin halar tsafinsa. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. A can dajin Kirzifa kuwa Gimbiya Husnaila ta ci gaba da renon jaririn cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya zamana cewa darare na shuɗewa, ranaku na wucewa. Kwanci tashi yaro ya fara girma har ya kai shekara 6. Ya zamana cewa ya taso a cikin rayuwar daji tare da dabbobi. Ba shi da abokan hira da yawo sai zakuna, damusoshi da giwaye, amma kuma da yake mahaifiyarsa tana koya masa magana irin yarenta, bai fuskanci matsalar magana ba, sai dai koyaushe ba shi da wata sutura a jikinsa face walki. Shi dai wannan yaro ya taso ne kawai ya ji mahaifiyarsa tana kiransa da suna Muraisu, wato sunan mahaifinsa ta mayar masa. Ba komai ne yasa Husnaila take kiransa da sunan ba face ganin tsananin kama da mahaifinsa, tamkar an tsaga kara. Sa'ad da Muraisu ya cika shekara 6, sai Husnaila ta fara koya masa yaƙi. Yaro Muraisu ya taso da ƙirar jiki irin ta kakansa, Sarki Salman, wato ƙira ta sadaukantaka, domin ya kasance dogo ne kuma kakkaura, sannan duk jikin nasa a murɗe yake. Kai ka ce duwatsu aka jera, sai tarin jijiyoyi da tsoka, sannan Allah ya hore masa juriyar wahala. Gashi da azababban gudu na gaban kwatance tamkar giftawar walƙiya. Tun yana shekara 6 yake iya zuwa daji ya saro katuwar bishiya ya sabo ta a kafaɗa ya kawo ta gida, kuma ya faskara ta shi kaɗai. Birrukan nan kuwa guda biyu, Jerul da Hairul, a kodayaushe suna tare da yaro Muraisu, kuma farauta zai fita tare suke fita. Ya zama da cewa ya saba da su ainihin dare da rana, baya rabuwa da su, kai a takaice ma shimfiɗar barcinsa ɗaya. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face yadda Muraisu ke yi wa Jerul da Hairul magana tamkar yana magana da 'yan uwansa mutane, kuma duk abin da ya ce su yi sai kaga sun yi shi daidai, kai ka ce sun kasance bil'adama ba dabbobi ba. Lokacin da Muraisu ya cika shekara 9 kuwa, sai ya fara jarraba ƙarfin jarumtakarsa da zakuna. Su yi ta kokowa, sai dai kaga yana ɗaga su sama, yana fyaɗa su da ƙasa, kuma ya tumurmushe su kasa ture shi. Haƙiƙa sadaukantaka baiwa ce, kuma ana gadonta, tunda dai ya yi gadon babansa da kuma kakansa. Bambancinsa da kakansa kawai shine shi bai kasance narkeken ƙato ba mai girma da yawa, wato yana da matsakaicin jiki, duk da cewa ya kasance dogo kuma kakkaura. A wannan lokaci ne Muraisu ya cika shekara 9. Kyawunsa da kwarjininsa suka ƙara bayyana a fili ƙarara. Tabbas inda a ce Muraisu ya kasance mace ba namiji ba, to da haƙiƙa sai ya fi mahaifiyar tasa ma kyau. A daidai wannan lokaci ne Muraisu ya ƙware ainun wajen iya sarrafa takobi, har ma ta kai cewa idan suna gwada yaƙi da Husnaila ya fi ta iyawa, gami da zafin nama, domin nan da nan yake buge takobin tata kuma ya kai ta ƙasa. Ko da Husnaila ta ga ɗanta ya fara samun gagarumar bacinta tun daga ƙuruciya, sai ta kamu da tsananin farin ciki. Daga sannan ne ta shiga bashi labarin mahaifinsa da yadda aka kashe shi, da yadda ta tsira da ƙyar da rayuwarta, da kuma yadda ta haife shi a cikin dajin Kirzifa. Bayan Muraisu da ɗan uwanta Sarki Ishmar sun biyo bayanta. Kai a takaice dai babu abin da Husnaila ta ɓoye wa Muraisu. Ko da gama bashi wannan labari sai ya fashe da matsanancin kuka, ya kamu da tsananin baƙin ciki. Nan take ya ji ya tsani ƙanin mahaifinsa da ɗan uwanta Sarki Ishmar. Ya ji ba shi da wani buri a doron ƙasa wanda ya fi ya kawar da su. Cikin tsananin fushi Muraisu ya miƙe tsaye zumbur, jikinsa na ƙirma, ya dubi Husnaila ya ce, ya ke Ummina, ki yi min izini yanzu na fita daga cikin wannan daji, na je na nemo waɗannan abokan gaba namu ta hallaka su gaba ɗaya. Ko da jin wannan batu sai Husnaila ta miƙe tsaye ta dafa kafaɗin Muraisu ta dube shi cikin alamun damuwa ta ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa lokaci bai yi ba. Za ka tafi neman fansa da karɓar karagar mulkinka a hannun Sarki Horesu. Har yanzu warinka bai kai ba, kuma ba za ka iya fita daga cikin wannan daji ba har sai bayan ka cika wani sharaɗi. Ko da jin wannan batu sai Muraisu ya cika da mamaki, kuma ya dubi Husnaila cikin alamun rashin fahimta ya ce, ya ke Ummina, menene zai sa na kasa fita daga cikin wannan daji, kuma wannan sharaɗi ne da sai na cika shi sannan zan fita ɗin.
Ko da jin wannan tambaya sai Husnaila ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, ya kai ɗana, duk bayanin da zan yi maka yanzu ba za ka fahimta ba, amma idan ka gani da idanunka za ka gamsu. Zo mu je ka ga abin da nake gaya maka. Ko da gama faɗin haka sai Husnaila ta je ta hau kan giwa wacce ta durƙushe a ƙasa, ta zungura cikinta. Giwar ta tashi tsaye. Nan take giwar ta miƙe tsaye, shi ma Muresi sai ya ruga da gudu zuwa gaban giwar. Kawai sai giwar ta ɗauke shi da hancinta ta ɗora shi a kanta gaban mahaifiyar tasa, sannan ta kama hanyar da su ta nausa zuwa farkon dajin Kirzifa. Sai da suka safe kusan sa'a ɗaya da rabi suna tafiya, sannan suka iso iyaka. Kawai sai wannan giwa ta kasa ƙara koda taku ɗaya a gaba, ta tsaya cik. Husnaila ta yi ta zungurin cikin giwar da ƙafafunta domin ta matsa gaba, amma sai giwar ta ƙi. Ta yi sauri ta dawo baya. Al'amarin da ya ɗaure wa Muresi kai kenan, sai ya cika da mamaki. Husnaila ta dubi Muresi ta ce, ka ga yadda giwar nan ta kasa fita daga cikin wannan daji yanzu, to kai ma ba za ka iya ba. Idan kuma kana ganin za ka iya ɗin, to ka sauka ka jarraba. Ba tare da fargabar komai ba, Muresi ya sako daga kan giwar, ya yi gaba da nufin ya ƙetare iyakar dajin. Kawai sai ya ji kamar an riƙe masa ƙafafunsa. Nan fa ya iya ƙoƙarinsa akan ya ɗaga ƙafarsa guda ya gaba, amma sai ya kasa. Ko da ya matsa akan hakan, sai ya ji kamar ana tsikarar masa allura ko ina a jikinsa. Nan da nan ya jiƙe sharkaf da gumi, babu shiri ya dawo da baya wajen Husnaila ya dube ta ya ce, kin yi gaskiya ya ke ummina. Ko da jin haka sai Husnaila ta yi murmushi ta ce, to wannan shine amsar tambayarka ta farko. Yanzu kuma sai ka zo mu je nuna maka sharaɗin da za ka cika, sannan ka iya fita daga cikin wannan daji. Nan take Muresi ya sake hawa kan giwar, suka juya suka koma cikin dajin Kirzifa. Bayan sun iso tsakiyar dajin, sai kuma suka nufi kudu. Suka yi ta tafiya har suka iso bakin ƙofar wani kogon dutse mai girma da tsawon gaske. Gaba ɗaya ƙofar kogon a lalabe take da yana, kai da gani kasancewa shekara da shekaru wani abu bai shiga ba. Husnaila da Muresi suka sauko daga kan giwar, sannan suka cire yanar da ke bakin kogon dutsen, kuma suka kunna wutar ice, sannan suka kunna kai ciki. Kogo ne mai surƙuƙi da saƙo-saƙo. Bisa mamaki sai Muresi ya ga Husnaila ta wuce kai tsaye zuwa cikin kogon, ta bi hanya guda ɗaya tamkar dama can ta san ko ina a cikin kogon. Haka dai ya ci gaba da binta a baya har suka iso wani babban fili inda ruwa ke kwarara ƙasa. Daga kan dutsen kuma ya ga waɗansu dogayen bishiyoyi a wajen na 'ya'yan itatuwa, sun nuna har sun fara ruɓewa, suna faɗuwa ƙasa birjik a ƙasa. A ƙasan kuwa ga ƙwarangwaloli ne na waɗansu irin manya-manyan birrika. Kawai sai Muresi ya ga Husnaila ta ƙurawa wa'innan ƙwarangwal ɗin idanu tana zubar da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, ya dafa kafaɗar ta ya ce, ya ke ummina, ina dalilin wannan zubar da hawaye naki? Ko da jin haka sai Husnaila ta share hawayen ta ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa ba wani abu ne ya sa ni zubar da hawaye ba, face na tuno da mahaifinka sakamakon ganin waɗannan gawar birrikan. A nan ne mahaifinka ya ceci rayuwata a hannun waɗannan birrika, bayan na sumar da shi a can wani kogon dutse, kuma na zuba itatuwa a kansa na kunna masa wuta. Ba su zo ba tsammani sai na gan shi ya faɗo cikin wannan kogon a lokacin da shugaban waɗannan birrikan ke shirin afka mini. Mahaifinka ya yi haƙuri da ni matuƙa a cikin wannan daji, domin sau biyu ina ƙoƙarin hallaka shi, shi kuwa sau 3 yana ceton rayuwata. Sai da muka kwana 3 a cikin wannan daji sannan na fara son sa har muka yi aure. Haƙiƙa mahaifinka ya cika gwarzon jarumi, mai tsananin jure wahala, kuma mai taurin zuciya da ƙifaɗi. Lallai idan ka gado shi bisa hakan, kai ma za ka zamo abin misali ga sauran jaruman duniya. Ko da gama faɗin haka, sai Husnaila ta ja hannun Muresi ta ja shi zuwa cikin wani saƙo na kogon dutse. Suka iso wani wuri mai kamar ɗaki. Ajiya a ƙasa wani ƙaton dogon ƙaho ne wanda an yi shi da zinare. Ko da ganin ƙahon sai Muresi ya ƙura masa idanu, yana mai mamakin yadda aka ƙera shi, domin kuwa shi bai taɓa ganin yadda ma ake ƙira ba. Husnaila ta dafa kafaɗar Muresi ya yi firgigit kamar wanda ya farka daga barci, sannan ta dube cikin mamaki ta ce, wannan shi ne ƙahon busa a mutu. Nan da cikar shekarunka 18 za ka ɗauki wannan ƙaho ka fara busa shi a kullum sau ɗaya.
har sai ka busa shi sau adadin dabbobin da ke cikin wannan daji, sannan ne za ka iya fita daga cikin wannan daji na Kirzifa. Babbar illar busa wannan ƙaho shine duk sa'ad da ka busa shi sai babban ɗa daga cikin 'ya'yan sarakunan da ke wannan nahiyar tamu ya mutu. Lokacin da Muresu ya ji wannan batu sai hankalinsa ya dugunzuma ainun bisa jin cewa mutane za su hallaka a sanadinsa, alhalin shi a rayuwarsa in banda abun farauta ko kiyashi bai taɓa kashewa ba. Cikin alamun takaici ya dubi Husnaila ya ce, to yanzu babu yadda za a yi a sauya wannan al'amari ya zamana cewa ko da na busa ƙahon ba za a mutu ba. Husnaila ta yi ajiyar zuciya ta ce, ai kaddara ce ta riga fata, dole hakan ta faru. Muresu ya ajiyar numfashi ya ce, to yanzu ba ke tunanin cewa zan iya gano ko tsawon kwana nawa zan yi ina busa wannan ƙaho ta hanyar kirga iyakar dabbobin da ke cikin wannan daji namu na Kirzifa? Ko da jin haka sai Husnaila ta yi murmushi ta ce, ai ko ni da na riga ka shigowa dajin nan ban san iyakar adadinsu ba, domin akwai waɗanda ma ban taɓa sanin da su ba a cikin dajin nan, kuma watakila har na mutu ko na bar dajin ba zan gansu ba. Muresu ya ce, ni dai inda hali na fara busa ƙahon busa a mutu tun yanzu kafin na cika shekara 18, domin na gama da wuri tun da ban san iya lokacin da zan ɗauka ba. Ko da jin wannan batu sai Husnaila ta bushe da dariya, sannan ta ce, ai sai ka jarraba ɗaukar ƙahon mu gani ko za ka iya busa shi. Da jin haka sai Muresu ya ƙarasa gaban ƙahon, ya tsuguna ya sa hannaye biyu domin ya ɗauka. Nan fa ya ji kamar ƙaton dutse yake shirin ɗauka wanda ya fi giwa nauyi. Muresu ya ci gaba da dagewa iya ƙarfinsa domin ya raba ƙahon da ƙasa, har ya zama cewa duk jijiyoyin jikinsa sun tashi sun yi burɗin, ƙwanjinsa kuwa sun kumbura, sai gashi zufa na karyo masa, amma duk a banza domin ya kasa raba ƙahon da ƙasa. Da kansa ya miƙe tsaye ya koma wajen Husnaila ya dube ta cikin alamun karayar zuciya ya ce, ba zan iya ba. Husnaila ta yi murmushi ta ce, ai dama na gaya maka tun farko, lalle komai da lokacinsa. Ko da gama faɗin haka sai ta kama hannunsa ta ja shi suka fice daga cikin wannan kogo. Suna fita kuwa sai suka iske giwar nan a tsaye tana jiransu. Daga can nesa kuma sai suka hango Jerul da Hairul su rugo da guzu zuwa gabansu. Husnaila ta dubi Muresu cikin murmushi ta ce, haƙiƙa Jerul da Hairul ba za su iya jin daɗin rayuwarsu ba middin baka kusa da su. Tun kafin mu taho nan fa na aike su cikin daji su samo min kwakwa, amma da suka dawo ba su gan mu ba shine suka biyo sawun mu, maimakon su zauna su jira mu. Muresu ya ce, ai ba za su iya jira ba, ni kaina a takura na biyo ki muka shigo cikin dajin nan saboda babu su. Ina gama faɗin haka sai ya ruga zuwa wajen Jerul da Hairul suka rungume shi, ya ɗauko su akan hannayensa. Nan dai duka suka sake hawa kan giwar, suka juya da baya suka koma can dajin Kirzifa. Muresu na tawaigen wannan kogo inda aka ajiye ƙahon busa a mutu. Ina ta al'ajabi yadda wannan al'amari ya kasance. Wannan shine yadda rayuwar Muresu ɗan Husnaila ta kasance a cikin dajin Kirzifa a lokacin da ya fara girma. Al'amarin Sarki Huresu kuwa, bayan an watse daga fada an gama shagalin bikin hawansa karagar mulki, sai ya shiga cikin turakarsa ya baje akan gadon mulki. Ya zama na cewa da ƙyar yake iya motsi saboda ya sha giya ya bugu ainun. A daidai wannan lokaci ne kuyanga Sabira ta shigo cikin turakar ta zube ƙasa a gabansa, idanunta cike da ƙwalla saboda tsananin takaici bisa ganin cewa ba Yarima Muresu bane akan wannan gadon. Ko da Sarki Huresu ya ga kuyanga Sabira ta durƙushe a gabansa, sai ya yunkura ya miƙe zaune da ƙyar ya kamo ta ya rungume ta a ƙirjinsa, yana mai ƙirƙirar dariya. Ita ko sai ta ji baƙin ciki ya turnuƙe ta, kamar ta hankaɗe shi ta fice da gudu, amma saboda tsananin tsoronsa da take ji sai ta kasa yin komai. Cikin halin maye da magana irin ta 'yan giya, Sarki Huresu ya dubi kuyanga Sabira ya ce, ya ke wannan kuyanga, ki sani cewa tabbas kin tsallake rijiya da baya, domin kin yi babbar sa'a da ban kashe ki ba, domin ke ce kaɗai kika rage daga cikin masoyan ɗan uwana Sarki Muresu. Abin da yasa ban kashe ki ba shine tun lokacin da mahaifin mai siyo ya baiwa Muresu ki, na kamu da tsananin bakin ciki saboda ni bai bani kuyanga mai kyau ba kamar ki. Don haka sai na ƙudurce a raina cewa duk ranar da na zama sarkin birnin Lero, sai na mallake ki ta kowane hali. Ina mai tabbatar miki da cewa gobe da safe zan yanta ki, sannan na aure ki zama matata. Kin zama matar sarkin Lero kenan.
Ko da gama faɗin aka sai Horesu ya afkawa Sabirat nan take ya santa ya mace a lokacin da hawaye ya kama sartu akan kumatanta, domin a duniya babu mutumin da ta tsana sama da sarki Horesu, wanda ta so fiye da komai shine Muresu, amma har ya mutu ko hannunta bai taɓa kamawa ba. Duk da cewa Sabirat ta ji za ta zama matar sarki Lauruf a matsayinta na baiwa, sai ta ji duniyar ta yi mata zafi, gwara ma ashe ta yi mutu ta huta da takaici, amma kuma sai ta yanke hukunci ta rungumi kaddara domin babu abin da za ta iya yi bisa wannan al'amari. Kamar yadda sarki Horesu ya faɗa haka al'amarin ya kasance, wato gari da sassafe a fada ya yanta ta, sannan aka ɗaura musu aure. Ana cikin shagalin biki ne Sadauki Rawhaz ya shigo cikin fadar. Ko da sarki Horesu ya hango shi, sai ya saki hannun amaryarsa ya taho wajen Rawhaz da sauri ya tare shi, sannan ya ja shi zuwa cikin ɗakin ganawa suka kaɗe ta. Cikin zamuɗi sarki Horesu ya dubi Rawhaz ya ce, ba ni labari me ya faru sa'ad da kuka isasshen gidan Boka Rufiyan. Nan take zai nemi masa duk irin yakin da aka fafata a cikin fadar Rufiyan, har sarki Ishmar ya sami nasarar kashe Boka Rufiyan, ya ɗauke wannan kwalbar sirri ya tafi da ita akan cewa zai shiga harbuwar tsafi ta kwana 40 domin ya gano yadda zai iya cire wannan gashin sihiri daga cikin kwalbar. Lokacin da Sadauki Rawhaz ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin sarki Horesu ya dugunzuma, domin ba shi da tabbacin cewa idan sarki Ishmar ya ciro wannan sihirin tsafi zai dawo da shi gare shi. Idan kuwa bai karɓi wannan sihirin tsafi ba, lallai ba zai taɓa cika burinsa na duniya ba. Nan fa sarki Horesu ya miƙe tsaye cikin tsananin fushi, ya kama kai kawo yana tunanin mafita. Yana cikin wannan hali ne Sadauki Rawhaz ya gyara murya, don haka sai ya tsaya cik ya dube shi cikin nutsuwa. Rawhaz ya ce, ya shugabana, kai sani cewa wannan duniya da faɗi take, don haka abin cikin ta ma yawa gare shi. Duk inda sarki Ishmar ya kai da hatsabibancinsa da kuma ƙarfin sihirinsa, akwai wanda ya fi shi. Kai sanin cewa na sami labarin wani hatsabibin boka daga cikin waɗansu fatake waɗanda na haɗu da su jiya akan hanya ta dawowa nan fadar. Shi dai wannan boka ya kasance baƙin fata, ana kiransa da suna Wajuj bin Majuj, kuma yana zaune ne a can nahiyar da ke gaban tamu cikin wani birni da ake kira Salmura. Bisa yadda na ji irin matsayin wannan boka, tabbas ya fi sarki Ishmar ƙarfin sirri. Daga nan zuwa can birnin Salmus tafiya ce ta kwana 17. Kaga kenan za a iya zuwa har a dawo kafin cikar kwana 40, sa'ad da sarki Ishmar zai fito daga cikin halwar tsafinsa. Me zai hana ka tashi manzanni gami da dukiya mai yawa da dakaru masu tsaro su je birnin Salmura wajen boka Wajuj bin Majuj domin a samu waraka bisa wannan matsala da ke tsakaninka da sarki Ishmar. Lokacin da Sadauki Rawhaz ya zo nan a jawabinsa, sai sarki Horesu ya kama da tsananin farin ciki ya rungume Rawhaz, yana mai sumbatar goshinsa ya ce, madalla da babban hadimi mai basira da hangen nesa. Tabbas kai ne zaka jagoranci manzannin da za su je wajen boka Wajuj, kuma gobe da safe nake son ku yi wannan tafiya. Ina mai maka albashir da cewa idan har kuka je kuka dawo min da abin da ya zama waraka a gare ni, na yi maka alƙawarin naɗa ka matsayin wazirina. Ko da Sadauki Rawhaz ya ji wannan albashir, sai ya kama da tsananin farin ciki, ya ji kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Kashe gari da safe Sadauki Rawhaz da waɗansu hadimai guda 10 game da dakarun yaƙi mutum 2000 suka yi shiri domin tafiya birnin Salmura. Nan take sarki Horesu ya kawo dukiya mai yawan gaske ta zinari, lu'ulu gami da wasiƙa ya danka a hannun Sadauki Rawhaz, sannan ya sallame su suka fice daga cikin birnin Lairufa. To jama'a masu sauraro, anan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.